gaida garkuwan Gombawa. To alhamdulillahi ni dai ba abun da za mu ce wa mai girma gwamna sai dai mu ce masa mun gode mun gode mun gode sakamakon bisa yadda wannan makaranta tamu take. Ni dinnan nayi karatu a cikin wannan makaranta a shekarar 2002. A wancan lokacin zuwa lokacin da aka zo aka fara wannan aikin, gaskiya idan an zo an ce maka wannan gurin dan adam ne suke rayuwa suke karatu a gurin nan sai ka tausaya, sakamakon irin wahalhalu da ake sha bisa irin lokacin damuna da dai sauransu, wanda in an zo an nuna maka zaka duba wurin nan an ce ma a cikin gari take zaka ce gaskiya gurin nan kamar gwamnati bata san da mutane ba. To amma a yanzu duk wanda zai zo ya ga gurin nan ko makarantar kuɗi iyakaci albarka irin aikin da aka zo aka yi a ƙarƙashin hukumar Bezda. Saboda haka babu da za mu ce sai dai godiya, muna ƙara godiya bisa mu ma yanayin wannan wuri da aka sake gyara shi, anguwan ta ƙara fitowa fiye da yadda kake tsammani. Wannan wurin ko a turai iyakaci gaskiya mun gwamnati ta taka muhimmiyar rawa wajen inganta harkan almajiranci a wannan jihar tamu. Wannan gani da ido ne, kai ma ka zo kaga gunnan, wannan an ce maka almajiri aka yi wa gunnan ka san lalle almajiri wannan gwamnati ta inganta masa rayuwarsa. Saboda me ya zo gurin nan domin ya yi karatu ne, kuma sai aka zo aka ga gurin karatun kansa ba yadda yake balantana inda zai kwanta, ka gani. To saboda haka bisa yadda aka gyara gurin nan ka san lalle ai gwamnati ta yi iya kokarinta ta inganta wa almajiri gurin da zai karatu zai kwanta, ga gurin dafa abinci, ga ruwa, ga komai, wajen wanka, duka komai akwai, wurin kwanciya mai kyau ko a gidan mutum iyakaci wannan wurin da za a yi wa yaron gida balantana almajiri. Shaidan godiya babu abun da za mu ce sai dai Allah ya saka, Allah ya biya su da alkhairi, domin duk iya abun da za su yi sun mana, iya taimako mu kan anan kan sun riga sun nuna mana shi. Sai dai wani abu ne wanda yanayin rayuwa ba za a san ko wani abu na ci gaba zai sake zuwa ba, nan ma muna maraba da shi idan Allah ya sa an kawo mana. Mu dai anguwan nan an fitar da mu a iya wannan kan mun san an taimaka mana, an taimaki anguwan nan, an taimaki almajiran da suke cikin garin Gombe baki ɗaya, tun da kan Gombe babu makaranta da ta kai wannan. To kira da za mu yi a nan shine kamar yadda ba mu san hawa ba mu san sauka ba, Allah ya kawo mana wannan wuraren, ire-iren sauran makarantun muna addu'ar gwamnati Allah ya sa ta kai hankalinta wurin su ma a inganta musu kamar namu din. Wannan ba mu ji daɗi a ce an taimaki harkan addini bangaren almajiranci irin wannan a ce ko ina da ina muna da shi, saboda in kai a nan ba kai a can ba, nan ma can din akwai wannan irin matsalolin da suka addabe mu a nan a baya, wanda yanzu mu da ikon Allah ya kawo mana sauki. Duk wannan abubuwan yanzu za a yi karatu cikin lumana, cikin jin daɗi, ba hayaniya, ba ruwa, ba iska, ba damuwan wani karancin abinci ko ruwan sha ko wani wannan duk akwai shi a nan. Can ma muna addu'ar Allah ya sa gwamnati hankalinta ya kai gurin nan ma inda ba su da shi su ma kai musu. To abun da yake kunshe da shi a cikin wannan ginin, yanzu mun zaga da kai ka shiga kowane ɗaki akalla ba kasar ba, kowane ɗaki iya da gado ya kai 50, ga kululluka, ga gidan sauro, ga zanin gado da dai sauransu a ɓangaren ɗakuna kenan. Haka ɓangaren banɗakai, kowane banɗaki iya da ɗauke da kayan da shawa, wajen wanka, har gurin brush an yi wa almajiri. Ɓangaren masallaci ka shiga ka gani, ga fanka nan, ga tiles nan, kafet ne shi ma ba dai shimfiɗa ba, shi ma yana ƙasa, ko ba gaskiya ba. Mun je ɓangaren store inda za a dinga ajiye kayan abinci da dai sauransu. Mun je bangaren bohol, gashi nan bohol ne, ruwa tun da aka yi shi tun ba fara amfani bohol din ruwan a mutanen anguwa ma sun fara cin alfanun wurin. Mun je bangaren kitchen inda za a dinka wanke-wanke daban da da za a dafa abinci daban, duka a wannan girman wurin da ka gani abu biyu za a dinka amfanuwa. Daga can gabar wanki ne, ta farko nan inda muka je da ku shine za ka ga inda za a dinka dafa abinci a wannan wurin. Ai tasiri kan duk wanda zai zo ya ga gurin nan ya ga a ce an yi shi domin almajiri ne, to almajiri ko a wani nisa yake zai so a ce shi ma ya zo ya dawo dan makarantar nan, domin an kawo masa saukin abubuwan da zai je yana nema a waje. Abinci ne, ruwan wanki ne, meye ne, wajen kwanciya, daga wani guri ma za su yi sha'awar su dawo nan gurin saboda sakamakon yadda suka zo an inganta wannan gurin, kuma nan din shine babbar makaranta a cikin jihar Gombe. Nan kira da zan yi daga kan bangaren malaman da sauran yan uwa na almajirai da suke wannan wuri da duk wanda ya zo ya ganshi, gaskiya wuri ne wanda yana bukatan kulawa da tsafta. In ba a magance bangaren tsafta abin da ya shafi banɗaki da wurin wanki da dai sauransu ba, to gaskiyar magana wannan cuta da ake gudu, magana kwalara tana nan.
amma idan za a gyara gunnan kullum akalla za a wanke shi sau 2 sau 3 a rana, to insha Allahu in abin da ya shafi kazanta ne babu shi a wannan gurin. To kiran da zan yi wa sauran yan uwa dan Allah a mai da hankali a inganta wannan gurin, especially bandaki, domin duk wani abun da yake tashi na kazanta daga wannan wurin in an gyara shi sai mu ga abun nan ya tafi daidai yadda ya kamata, muna cikin jin daɗi. Amma in aka ce ba a wanke bandaki ba a wato duk ɗakunan da suke kusa da wannan bandakin wallahi mutum ba zai iya kwana a ciki. Amma in mun mai da hankali malamai za su sa ido a kai, sauran masu amfana da wurin nan, mutum in ya shiga in yi bayan gari yayi waye ko bawali yayi ya sa ruwa ya wanke, to wannan shine an magance wannan wurin. Mu za mu gyara kamu da kanmu, gwamnati ta yi iya kokarin ta mana, kulawa ya rage namu ne, ko ba gaskiya ba, kulawa ya rage namu ne. In muka yi wannan muka tafiyar da shi yadda ya kamata, to insha Allahu batun kwalara kan babu.